Babban arzikin da Allah ya min shine na tashi na samu gidan karatu ne. Da mahaifina mahaddacin Alƙur'ani ne, ni kaina in nace maka ga yanda aka yi ga lokacin da na fara karatu gaskiya na maka ƙarya. Dan kusan babban malamina kawai shine mahaifina. Ba ƙaramin arziki Allah ya mun ba. Sunana Adam Yusuf Shaibu. An haife ni a jihar Bauchi, garin Bauchi shekarar 2010. A yanzu shekarunka nawa kenan? Ina da shekaru 14. A shekara nawa ka haddace Alƙur'ani? Na haddace Ƙur'ani ko shekara 12 ma ban cika. To da ina kai karatu yadda aka yi dai ka haddace Ƙur'ani a wannan 'yan ƙanƙanin shekarun? To gaskiya sa'an da na yi Allah ya mun babban arziki, na tashi na samu mahaifina babban arzikin da Allah ya min shine na tashi na samu gidan karatu ne. Da mahaifina mahaddacin Alƙur'ani ne, ni kaina in nace maka ga yanda aka yi ga lokacin da na fara karatu gaskiya na maka ƙarya. Dan kusan babban malamina kawai shine mahaifina. Ba ƙaramin arziki Allah ya mun ba. Mutane suna ta tambayan cewa ba a ganin ka kana zama ɗan takara ko a jihar Bauchi, jihar ku ko kuma a national ta ƙasa da ake gabatarwa irin wannan. Kuma sai aka ji labarin cewa ai ka ma taɓa wakiltar Najeriya, ba ma a cikin Najeriya ba a wajen Najeriya. To me dalilin da yasa ba a ganin ka kana hawa kujeran 'yan takara a Najeriya? Ka san shi musabaƙa rabo ne. Ba lallai sai karatun mutum ne zai sa ya riƙa cin musabaƙa ba. Ina zaune a gida wata rana kwatsam da yake yanzu har an fara tafiya tafsiri ban da ni ma na azumi. To sun riga sun tafi sai ya kira ni ya ce min an ce in je Gwallaga za a mana interview. Muka je sun kira mu mun kai mu 4 ko mu 5. Da suka mana sai suka haɗa mu da asalin coordinator Najeriya na musabaƙa. Sai ya mana mu 2. Da yake ba ma duk Najeriya an yi abun washi gari sai ya kira ya ce to shi alƙalancin da ya dinni ne a sama, saboda haka akwai kamfin da aka saba yi. To muka je kamfin muka samu a nan nakan yi bita kullum na izu 10 na dawo izu 20 a nan har na sake ba da haddan Ƙur'ani har sau 2. Sannan akan mun mai iftibar lokaci bayan lokaci har sai da aka tabbatar na yi karatu sosai. Kamar an yi sallan azumi wanda ta gabata da kwana 3 ne muka tafi Lagos, da yake sun tura visa ta Lagos ne, daga Lagos muka tashi. Na nawa ka zo a musabakar da kuka je kuka gabatar, kuma a wace ƙasa ce? Ƙasar Rwanda. Akwai da yake ikon Allah dai har kashi 2 ne abu. Sai sun muku screening, akwai matakin da suke so sai ka kai tukunna za ka yi asalin final ɗin da ake yi. Na'am, kuma ka tsallake duka waɗannan mataku da yake. Wani abin da zai baka mamaki ma in ba ikon Allah ba, lokacin da aka yi screening ɗin a waɗanda aka cire mu na 2 ma na zo. Ikon Allah kuma da muka je can ainihin final na ƙarshen sai Allah ya sa na zo na 6. Yanzu ka gama gabatar da karatu sai na ga Sarkin Kano Alhaji Muhammadu Sanusi na 2 ya kira ka. Ya kaji bayan ka gama karatu kuma sarki ya kira ka? Kai gaskiya jiki na yi sanyi. Baka ji daɗin kiran da sarki maka ba kenan? Na ji daɗi sosai ba kaɗan ba. Kuma bayan ka ga sarki ka je ka ga malam? To ya kaji? Gaskiya na ji daɗi, farin ciki mara misaltuwa. To Muzakkir, wani kira za ka yi wa wato mates ɗinka ko in ce sa'o'inka waɗanda? Babban kiran da zan yi tukunna kafin sa'anni na iyaye nake so in yi wa kira. Duk yanda yaro ya kai ga basira, in ba ya samu iyaye nagartattu ba, duk yanda za ka yi wallahi ba za a samu karatun nan. Yanzu ka ga babban dacen da na kenan. Da mahaifina da mahaifiyata duka na samu suna karatun Ƙur'ani. Kuma ka ga cikin ikon Allah na samu background mai kyau da har na yi hadda sosai. To da yake a gasar musabaka na karatu Alƙur'ani mai girma da Izala take gabatarwa, ana samun sauye-sauyen alƙalai. Kana ganin a lokacin da aka samu sauyi mahaifinka ya fita daga cikin panel of judges,
zaka iya komawa takarar musabaka? Yanzu ma ba hana ni akai ba, kawai dai saboda gudun magana ne, ka san bakin wani guba ne. Kai abun arziki wani yana ganin haka, wallahi wani in ya maka baki shikenan har ƙarshen rayuwanka ba za ka yi abun arziki ba. Shi yasa ake yin abun a hankali a hankali. Yanzu ma ba wai abun ba zai yiwu ba ne, kawai saboda gudun bakin mutane ne duniya. Wato a takaice dai masu zargi haka ya za a yi ga mahaifin wane kuma ya zo ya gabatar, in na fahimce ka. An ce kana jan baki a jihar Bauchi. A wani mataki kake jan baki a jihar Bauchi? To mukan je wa'azin jiha wani sa'i akan sani in ja baki, sannan kuma ƙaramar hukumar mu ta Bauchi an fara tura ni jan baki a tafsirin azumi yanzu haka. To Allah ya saka da alkhairi, Muzakkir, muna godiya.